Zan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, zan tsaya a bakin siraɗi, kuna hawa ina addu'a. Kuna hawa ina addu'a, Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka sa su wuce. Wani ya ci amana, wani ya yi ƙarya, wani ya yi zina, wani ya yi sata, wani ya yi luwaɗi, wani ya yi kisan kai, wani ya yi fashi, amma kuma muke cika masallatai. Annabi ya tsaya na Allah ka yashe musu su wuce. Allah ka sa su wuce Allah. Allahumma sallim sallim. Idan Allah ya fushi ya ƙi saurara kowa a tafi wajen annabi Adam ya ce ba zan iya ba. Annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa ya ce ku tafi wajen annabi Muhammadu. Shi kadai ne zai iya tunkara Allah.